nake ga ma yau duk wannan ko zabo na samu na malam mazo sai na sheki kai yawa madagal Aban hanya. A ba wata hanya nan mu mun zo dama gona abban mu ya aike mu za mu je kore dan da an yi shuka jiya. Kana kai ana ruwa. Kuma sai Allah ya sa ba mu je ba mu kaɗu da kai. Wallahi tallahi. Ba mu kai gona ba. Ba ma mu kai ba. Gona. Kware fa. Barka da zuwa. Yawa. Ka san me ke da akwai? Yawa. Na mashi an gaya ma. Dan kaɗan nan za ka mana da ɗan raye-raye yau tun da mun ga kana buga shaguna. Dan nishadi mun ba tsofaffin mu gida. Ko da ka ganna osun yan zinari nake miki. Tsofaffin mu na gida. Yan zinari nake kiɗa ma amma saboda na ji an ce za ka yi aure. Kware fa. Dole in ɗan taɓa ka. Ai biki na ya kusa ni da jimmala. Saboda na ji an ce za ka yi aure. Na jimmala ba da kanka ka tsare ka je gida. Dan bankwasa mana. Ka san baba ya hana. Kai ka san baba ya hana ko? Ye. Baba ya hana. Kana gida. Ka ta zan maka kaji tsalliki ubangidan mu ga ni ga ango ka huta. Na fara yarinya mala autan ɗan kurutu ka huta. Kai. Da ka ga babana mai gida ba kowa duba kai ya sanya manka na roba ubangidan mu. Kai. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Baba. Kundin uba. Na kuke nan. A yan gida ne sun je gona bara'u suka ce sun dawo nan magaisa. Kai ku biya. Ɗan ne gare ta. Mun je gona. Wuce. Kaga da har na ba muke. Yanzu za a wuce ya bari. An ce na ga ka shedi nace ai baka nan. Kuma buhun na gida. Mun kai buhun fa. Me yasa na tura yara gida kai da su ne ke faruwa? Kaya mun me ya faru? Yawwa dalili ni dai yan zinari nake mawaka ina time kullum Ya kace waka? yadda nake yin waka ta bangaren nan nake biyo ta. Yau ana wata ga wata za ta tashi in ji dan baki mai aiki da huta ga ni ga baban ango ka huta. Na zari ya titi mai gida mu ko wasan manya ya san da mata da kan da dodo mai gida. Wata rana da na san ka ina guduri na sai na gan ka ina magana ba sai na tashi baban ango ka hu. Ai takarawa ku more da kun mutu sai aljanna tsandum. Dadin uwa uban ka ne? Ɗan uwanmu. Mu nan dai yan gida ne tun da annabi Adamu ne ubanmu. Shi ne tsohon mu. Maganan nan gaskiya ne shi yasa haka zan yi rawa in more. Dadi. Takarawa ka more. Sai ganga ta buta. Sai ganga ta buta. Da kai haka shi kan samu mutum. Me ganga ta buta. Ina saurare babba ubangidanmu. Wanda ya ce zai san da dama ta wanda ya ce zai san da mu na buga wa uwarsa duka amara irin mai nauyin nan ta. Ai wanda ya ce bai san da rama ka nuna man shi ko da yara ko da yaro ne wacce ɗaya ta in ji araken rai in zubar mutum ba da zambar zambar rabin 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 kwallo kuma in sai kwalman rarraben in sarra in mar in ɗarrab in tafi tattaka ya maza in giza hankata zankata rawa in bi ta kulle ta babarawa ba Kani ta iya. ko da wuta da rawa jirgi ya tashi a radi ta hada kan Wanda ya ce bai san ganin ka. Alamai da ubai da ba da mu kwana muna cikin wanda ba haukaccen ruwa ne sai mun sa ga kama mu jata. Kana ta gaskiya ce. Dan Allah ya tambaye ku. Dan ba kyauta ɗan uwan ku nuna man darajar gida. Na zariya ba su. Na zariya babba mai gidan mu wannan na Kaduna uban gidan mu ko da fa Kano in bai da jari ya zo nan ya ga uban gidan. Ga wurin adashin mata na abu. Kai ya kuɗi sai na tura ga baro. Ga babba mai gidan mu shi ma ya yi man jinjin da naira kaman. Uban an Fasa bikin. haba oga za a fasa babba mai gidan mu duk uban da ya ce bai san Abba, Abba. Kuma ta ce ka zo ka zo. Eh, ta ce ka zo. Umar uwaka. Yaje bai kama da mutum. Allah ya ni kan na aini zai nautu. Allah sata da